Akwai wata marainiya wato wacce ba ta da uwa ba ta da uba. A lokacin da mahaifanta suka rasu suka barta, Allah sarki ta sha wulaƙanci a wajen kishiyar mahaifiyar tata, wacce take da 'ya'ya maza da mata, waɗanda su duka suka haɗu suka dinga riƙa yi mata wulaƙancin da ko kare ba zai ci ba. A cikin wannan yanayin kullum da sassafe takan je gindin wata bishiyar kurna ta zauna ta yi ta kuka sakamakon matsanancin halin rayuwar da take ciki. Sai dai ita wannan kurna tana yin 'ya'ya da yawa kuma ga zaƙi zagwai, abincinta kenan tun daga safe har yamma. Sannan idan za ta koma gida sai ta ɗebo wanda za ta ci da daddare, sakamakon idan ta koma ba za ta samu ko da cokali ɗaya na abincin da za ta ci ta kwanta ba. Kai, rayuwa kenan. To akwai wani ɗan sarki kyakkyawa mai suna Aminu, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan kishiyar mahaifiyar marainiyar nan ta nuna tana so, amma kuma shi baya son ta. Wato ko in kula, abin da ake cewa kare ya taka naira. Shi ma wannan ɗan sarki yakan je shan iska ya hau kan bishiyar nan wanda marainiya take zama a gindinta ta sha 'ya'yanta. Yana kallon kowa amma babu mai ganinsa sakamakon duhun ganyen bishiyar nan ta lullube shi. Shikenan wata rana marainiya tana zaune sai ɗan sarki ya sauko daga kan wannan bishiya, ya ce mata, "Sannunki 'yan mata?" Sai ta amsa masa da cewar, "Yauwa samari." Amir ɗan sarki ya tambaye ta, ya ce, "Me kike yi a wannan wurin? Kullum idan na zo sai in same ki a nan, har ma domin tunanin da kike yi ba kya sanin zuwa na, kuma ga shi kika riga ni zuwa, don ni har sai la'asar ta yi sannan nake zuwa. In hau kan wannan bishiya babu mai ganina, musamman ma ke da kike zaune a wannan wuri." Sai marainiya ta tambaye shi ta ce, "To da yaya kake hawa kan wannan bishiyar kurna mai ƙaya?" Sai ya ce mata, "Ni kaɗai na san irin dabarar da nake." Haka dai suka ci gaba da hirarsu har ya kawo ga maganar aure a tsakaninsu. Sai ta ce masa, "Ni dai marainiya ce, bana da uwa bana da uba, kuma ina cikin hali na tsaka mai wuya a wajen 'yan uwana, musamman ma a wajen kishiyar mahaifiyata, wacce ita ce ta kasance mai riƙe da ni." Nan hankalin ɗan sarki ya tashi, ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, zan zama uwa da uba a gare ki." Suna nan yana aika mata da saƙo har ya fara zuwa gidansu. Da 'yar kishiyar nan ta gane cewa ɗan sarki Aminu yana zuwa zance wajen marainiya ne domin soyayya, sai ta ce ta san irin makirtin da za ta ƙullawa ɗan sarki, wanda in ya so ma daga ƙarshe yana iya rasa rayuwarsa, tunda dai ta nuna tana son sa, amma kuma shi baya son ta. Hakan ya sa ta bi shawarar zuciya, inda ta yanke hukuncin ta sau allurai da yawa ta sassoka a inda ɗan sarki yake zama idan ya zo zance wajen marainiya. Cikin ikon Allah, zuwansa ke da wuya, sai ya zauna akan waɗannan allurai da aka daddasa masa. Allah sarki, yana zama alluran nan gaba ɗaya suka shige a cikin jikinsa. Marainiya ta sha kuka ganin irin yanayin da ɗan sarki ya samu kansa a sanadiyyarta. Nan da nan ya fara zufa, zazzaɓi ya kama shi, ya tashi ya tafi gida. An ɗauki lokaci ciwon ɗan sarki ya gagara warkewa. Babu irin maganin da ba a yi ba. Wata rana marainiya ta je ɗiban ruwa a rafi, sai ta ji aljanu na magana, suna cewa ɗan sarki babu lafiya, amma idan da an samo kashin wasu tsutsotsi masu cin mutane a bayan wani gari mai nisa, idan aka daka aka jiƙa aka bashi ya sha, zai warke. To da jin haka sai marainiya ta tashi ta ɗauki goranta na ruwa ta koma gida, inda ta aske kanta, ta shafa baƙin tukunya, ta sa kayan maza, ta ɗauki kwano kaman almajiri za shi bara. Ta kama hanyar wancan gari mai nisa kamar yadda ta ji aljanu na magana. A kwana a tashi marainiya ta bar gida tana tafiya cikin ƙurƙurmin daji, ta faɗa nan ta faɗa can, babu gida gaba babu gida baya, har sai da ta ɗauki tsawon shekara 2 tana tafiya sannan ta isa wannan wuri.
Tana isa wurin nasu a hankali ta kwanta, domin kuwa abincinsu mutane ita kuma ga ta mutum. Tana jan ciki har sai da ta samu abin da ta je nema. Bayan ta samu sai ta kama hanyar zuwa garinsu kuma ta isa lafiya. Bayan da ta huta kaɗan sai ta kama hanyar zuwa gidansu ɗan sarki. Nan ne fa ta tarar da mutane cike a fada. Kowa ya yi tagumi, yana jiran mutuwar Aminu ɗan sarki sakamakon halin da yake ciki na kwanakin da ya ɗauka. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Da zuwan ta fada sai ta fara bara. Mutane sun ɗauka cewa almajiri ne sakamakon irin shigan da ta yi na maza. Da jin baranta sai fadawa suka tashi da faɗa, suna cewa, kana ganin ɗan sarki babu lafiya, amma sai ka zo ka dinga yi mana bara don ba ka da kunya. Sai ta ce, ku bar ni mana in duba shi ko zai warke. Akwai wani magani da nake tafa da shi. Nan suka daka mata tsawa. Suka ce, a duk duniyan nan babu inda ba a je neman magani ba, amma ba a samu ɗan sarki ya warke ba, kai ne za ka warkar da shi? Duka tunaninsu namiji ne suke magana da shi ba mace ba. Sai ta ce, ku bar ni mana in ɗan gwada. Da ƙyar aka barta ta shiga. Daga shiganta sai ta ciro wannan ƙunshin magani ta jiƙa ta ba ɗan sarki ya sha. Yana sha take ya fara amai, ya amayar da duk cututtukan da ke damunsa. Ɗan sarki ya warke sarai, kowa ya koma yana mamakin lamari na ɗan almajiri. A cikin farin ciki sarki ya ce, zan baka gida da dawakai da dukiya mai tarin yawa. Shi ma a lokacin sarki bai san cewa da mace yake magana ba, sakamakon irin shigan da ta yi na maza. Marainiya sai ta ce a'a, ita ba wannan take so ba. To kasancewar irin jin daɗin da sarki ya yi na cewa ɗan shi Aminu ya samu lafiya, sai ya ce mata ta faɗi duk irin abin da take so, shi kuma zai bata. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai marainiyan nan ta ce ita ba ta son komai sai zoben da ke hannun Aminu ɗan sarki. Ɗan sarki Aminu bai taɓa tunanin cewar akwai wadda za ta raba shi da zoben da ke hannunsa ba. Kasancewar jin daɗin ya samu lafiya sai ya cire zoben ya miƙa mata, ta kuma ansa ta tafi. Bayan kwanaki 2 sai ɗan sarki Aminu ya tashi ya nufi gidan su marainiya. A cikin fushi yana zuwa sai ya hauta da faɗa, yana cewa, a duk garin nan babu wanda bai san da rashin lafiyata ba, amma kuma ke kadai ce baki taɓa zuwa kin duba ni ba. Marainiya ta kalle shi cikin tattausan murya, ta ce mashi, zauna mana ka sha labari. Yana zama sai ta fara ba shi labarin abin da ya faru, tun daga zuwan ta ɗiban ruwa a rafi da tafiyar ta jeji da dawowanta, har da irin takaddamar da aka yi a lokacin da ta zo shiga fada domin kai mashi wannan magani. To amma duk da haka ɗan sarki Aminu bai yarda da maganar da take faɗa ba, sai ya ce mata, to me aka ba wannan almajiri a lokacin da ya kawo magani? Sai ta ce mashi, zobe. Sannan sai ya ce mata, to idan har ke ce, kawo min zoben in gani. Nan take ta ɗauke zobe ta bashi. Da ya duba ya tabbatar da cewa wannan zobe nashi ne, sai ya cika da mamakin irin wannan lamari na marainiya. Daga nan sai ya ɗauke ta suka tafi gaban babansa, ya kuma zayyana masa duk abin da ke faruwa, inda ya sa aka tara ɗumbin jama'ar fada da sauran jama'an gari, aka shirya gagarumin biki, aka ɗaura masa aure, ya kuma ɗauki kyautan gari guda ya ba su ga dukiya mai tarin yawa. Suka ci gaba da cin duniyar su da tsinke. Ƙurungus kan kusu, da ba don gizo ba da ne ƙarya. Da fatan yara kun ilmanta da wannan tatsuniya. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.